to abinda shugaban kasa Muhammadu Buhari ya mu ne bai kyauta muna ba domin Najeriya dole sai da abinci idan ba abinci haka akwai matsala saboda haka abinda ya muna mu ne bai kyauta muna ba domin Allah shi wadan gwamnati ne farko dai maganar rufe boda ko na yi farin ciki ko ban yi farin ciki ba ko to gaskiya na yi farin ciki da rufe ta we dey hungry baba we dey hungry we dey hungry we dey hungry baba aiki babu naira we dey hungry we dey hungry we dey hungry baba we dey hungry baba ka buɗe buda baba ka buɗe buda we dey hungry kawai baba ka buɗe buda baba kar ka buɗe dole ne mu noma mu da muke kiwo ga kasar noma dole ne mu noma duk ku zo mu noma ta ya za su noma while babu naira manoman mu da yunwa babu abin loma wanda ke da yunwa ta ya zai iya noma kai ku masu naira sai a je gona sabon dalarka zaka samu goma kai zo ka tona za mu zo mu nuna gwamnatin ta mu san ba ta bamu karamin misali gani dan birni kuma ba sana'a if you wanna get job you must pay san ba su jin pen mu ba mu yin gain come down man karka ce sai da su zaka fara aiki tashi ne munaka zana baka maki doko ba ta kai ka tashi fara aski kuma baba first class student ka ce ne wanzanci babu girman kai zaka yo talauci je ka nemi naka ka wuce raini kawai a bani ofa dan gini sai da ofa sun kwashe kudin kasa sun bar mu cikin yunwa dole mu ta tsiwa wace irin tsiwa ba mu jin kunya babu tsoron Allah dole za mu koka karka ba da kanka je ka roki Allah zaka samu sauki baba na gane zan je da yi sana'a tunda sai da sana'a samu sa'a Easy-k na gode tabbas kana da da'a we dey hungry baba we dey hungry we dey hungry we dey hungry baba aiki babu naira we dey hungry we dey hungry we dey hungry baba we dey hungry